so haka yake. Zuciya ta yi girma so shi ta ɗauka farko, kullum tana ƙara nisa su tana ƙara karko. Ni ta wata yi gabo ne da ke a farkon farko, son ki take badali ta kake matsayin farko. Kin yi da shi a cikin ta kullum tana da girma haka yake. Yanzu kike guduna, ni bani so ki bari ni, bani da laifi amma tuni na fahimta an sakin tsane ni. Tare da ke iyayen kishi ne ba sa so su ganni, in za a yi aure hali ake yin dubi ko aiki kuji ni. Na gane ba su bidar su kulla alakar akidar gare ni, wa ƙasa na anar rike ta tun da bana hangen da wani. Walla abin da ciwo a cikin zuciya, kamar na furta wayo ƙasa na sunkuya. Wani abin idan kai za a kira shi san zuciya, badan haka ba da na ce ba ya karke waiwaya. Kina so na nima ina kaunar ki to ki dan tsaya, ba mai raba mana ce insha Allah za mu yi aure.